kuma da wannan lokaci da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah zan yi bayani akan yadda ake mining ɗin Fintopia da kuma yadda ake fasa dutse a ciki. So bayan ka shiga wannan shine cikin shi wannan mining ɗin, to za mu zo inda aka rubuta wallet wannan wurin kenan. So za mu danna ana sai mu jira shi ya buɗe. So bayan ya buɗe za ku ga wuri kamar haka, to sai ku zo nan wannan wuri da yake da alamun diamond ɗin nan. So bayan kun danna za ku gani kamar haka. Yanzu misali da yake ni ina receiving daily reward gashi nan ranging from day 1 to day 10. Yanzu ni ina da day 8. So kawai already ni dama na claiming. Kawai zan danna. Oh sorry, ban claiming ba. So ga abin da na claiming. So za ku danna wannan claiming ɗin. So kun ga gashi ya yi claiming. So yanzu kun ga ma sun yi update, sun canza tsarin ciki. A da ɗin ba haka yake ba, amma kun ga sun canza yau ɗin nan. So yanda ake fasa dutsen, wannan shine dutsen da ake magana. Dutsen Fintopia, wannan shine dutsen. Yanda ake fasa shi shine za ka dinga daddanna kai ne da sauri-sauri, da kana danna kai da sauri-sauri. Zai fashe na ɗaya, ba za ka tsaya ba, za ka ci gaba da dannawa da sauri-sauri. Zai fashe na biyu, ba za ka tsaya ba, za ka ci gaba da dannawa. Zai fashe na uku. To daga lokacin da ya fashe na uku, za ka fara danna shi a hankali, a hankali. Kamar misalin dannawan, kamar misalin yadda agogo yake tafiya. Za ka dinga danna shi ɗit, ɗit, ɗit. So daga ƙarshe kuma zai tsage. Yana tsage wannan, in ka ga yana ƙoƙarin tsagewa sai ka daina dannawa. To za ka ga ya fashe, ya fito maka da diamond. So wannan diamond ɗin, idan ya fito maka da wannan diamond ɗin, to za ka ga kuma sun baka wani adadi na coin, ko kuma 3,000, ko kuma 2,000, ko kuma 1,000. So to shi kenan. Da zaran ya fito da wannan diamond ɗin, kana ƙara dannawa kuma to shi wannan diamond ɗin zai fashe. So ka missing kenan. Yanzu bari mu ci gaba da dannawa. Gashi nan ina dannawa kenan. Yawwa kun ga ya fashe so ɗaya ko? To kun ga ya fashe so biyu. Gashi nan ina ci gaba da dannawa. To kun ga ya fashe so uku. To daga nan yanzu kuma zan fara dannawa ne ɗit kawai. Ɗit. Kun gani ina dannawa ina lura. Ina dannawa ina lura. Yawwa kun ga ya ce muku do not break the gem. To za ku ci gaba da dannawa. In ka so bayan fashewa na uku za ka ci gaba da dannawa da sauri-sauri, sai ya nuna maka attention do not break the gem ɗin nan, kafin sai ka fara danna a hankali kamar yadda yanzu nake yi. Amma in kana so ya zama hanyar lafiya, bi ta da shekara kawai. Da zaran ya fashe na yawwa to kun gani ko, to kun ga na tsaya. To yanzu za ku ga adadin abin da ya bani. So kun ga ya bani guda 1,500, 1,000 da naira 51. So haka abin yake. So yanzu na gama kenan. So kasancewar yanzu na ga sun kawo sababbin features, bari mu leƙa. Yanzu nan wurin bari mu shiga wanda aka rubuta crew ɗin nan. Wannan crew ɗin kana so ka invite mutum ne, za ka danna copy, ko kuma ka danna share sai ka share mishi referral ɗinka. So wannan kuma task ne. To za mu zo nan. A nan kuma ake yin mining. Yanzu misali kun ga duk ƙarshen mining za su baka 50 diamond. To yanzu ni baran danna mining season ɗin ya tsaya. Farm ɗin nan, wurin farm ɗin nan za ku danna shi ne wurin mining ɗin. Yawwa so to kun ga na danna mining kenan. So sai next season kuma 7 hours, duk ƙarshen awa 7 ake zuwa a yi mining. Kun gani? So sai ku zo nan wurin daily check-in ɗin ne. Idan farko kuka shiga ba ku yi receiving ba, to za ku zo ku danna nan sai ku yi claiming ɗin shi. Sannan kuma za ku ga wasu abinan, wasu task a nan da yawa haka. To sai ku zo ku yi ƙoƙari ku yi su, saboda akwai wanda ake yi suna ba da ton diamond da yawa.
sannan misali akwai wanda ake connecting da Bitget wallet, so sai ku yi kokari ku downloading Bitget wallet sannan kuma sai ku yi connecting din shi da shi, so ku tabbatar kun gama task nan gaba daya don saboda idan kai task ne zaka samu adadi mai yawa. To bari mu dawo so ga nan boost yau ne suka sashi, bari mu leka shi mu gani coming soon, sorry to sun ce is coming soon ba su ma introducing in shi kunya. Yawa sai inventory din nan bari mu leka shi, so inventory wannan ba ma da case da shi yanzu, za mu zo mu duba shi daga baya, so ina ji wannan shine game da shi wannan mining ne mai kyau mai muhimmanci, so ayi kokari ayi. Zan ajiye link a kasan wannan bidiyon, idan a Facebook ne so zan ajiye shi a comment section, kuma a YouTube ne zan ajiye shi a description, so a WhatsApp ne kuma zan ajiye a kasan shi wannan bidiyon, sai ayi kokari ayi shi. Mining ne wanda insha Allah muna kyautata zaton za mu samu alkhairi sosai. Ayi kokari kuma a connecting wallet kamar da na faɗa a Bitget din, so Allah ya taimake mu. Kada ku manta ku sharing da sauran yan uwa don a amfana, sannan ayi sharing da like. Nagode.